zan yi magana a yau magana a yau da magana a yau da magana. Fresh miya mun yi takanas gurika don mu ba mu tabbaci mun same ka za mu samu mafita tambaya ne akan kasar ka gani ka menene idan aka yi babu shakka zai gyara kasa da yan kasa duka. Ni ba sani ba kace ya ce muku ba sani ba na gaji da baku shawaran asara na fada kuna ji amma kuki ku gyara da ni da ku da kowa ya fara bin Allah sau da kafan mu kai idan za a kara amma ta ya kasa za ta canza a kuyan luwadi bayan in an ne kamar sama za ta fadi in ba musiba ba ci siya fice su yana dadi wai yanzu zina haka sa wa suna ado idan kin cika a ganki kina maligo in tambaye ki Allah kike wa kadara kar ki fasa diyan asara masu neman jinsi ku sani kwai ranan Allah kara wasu ka gari rike suke a shirka kwadayin duniya ko burin kara fika to ga mai shirkan baka haura marabonka yau to kai da ka rubuta kaddara ka da hannunka ka ga masu bola kiriya ciwo banka ni ba kasar nan ban hangi gyara ba ta ya gyara zai zo ba da kiran mutum komai ba an ɗauran dan adam kamar kiyashi gashi masu ikon hanawa babu kishi wannan sakon masu mulki na bashi kwana da yunwa mutum da ya sai an tuhume shi to ya kuke gani idan ya rasa ran shi kowane gyara ma kuke magana a ƙasar da cin hanci ya hana adalci bayyana a ciyar ta ke da manyan mukamai fiye da wa'anda muke kallon su jarmai wai mu zai wa haka babu komai Allah duk wanda ya zamsalar damuwar mu kadamai inda gyaran kasa kuke magana a ƙasar nan alfarma za a hana kowaye kai ko dan waye idan kai laifi a zauna ai maka hukunci daidai da yanda doka ta nuna abu na ƙarshe sai an kauda kabilanci sillasa ya haifar da munafunci kasar mu da ya basan juna ba zumunci mun manta ne mu ne wazo biya tushen karamci a baya na fi magana ne don rai ne ya sanyi amma kullum tambayoyi kuke na ji ku sare masu ce tsoro nake yi wasu suna ce ina rufe masa baki akai kuma me kuke fada jin ku nake yanzu kun sa ni dole na maganturan ku ya sanyi akwai baki magana a yau na zo da gama magana.